ko bambanci tsakanin sufi da dan dariqa hatta su kansu yan dariqu da yawa ba su san haka ba dan haka sufi daban dan dariqa daban wato sufi su ne waɗanda asali suka dauki wannan tafarki na bin shari'a sau da kafa a bisa ilimi a bisa tafarki wanda yake gabata daga malaman da suka gabace su dan haka zaka ga judaido yana cewa mazhabuna muqayyadun bil kitabi was sunna mu hanyar mu mun kayyade ta ne qur'ani da sunna kawai wa man la ya'rifu al kitaba wala sunna fala yaqrabanna mazhabana a wata riwaya daga gare shi wa man la yahfazu al kitaba wala sunna fala yaqrabanna mazhabana wanda duk bai iya qur'ani da sunna ba wanda duk bai haddace qur'ani da sunna ba kada ya kusanci mazhabin mu maganar junaidu kenan karanta littafin ibnu taymiya ainihin al furqan bain awliya'ir rahman wa awliya'ir shaitan idan kun fahimci wannan to kun ji yadda sufaye suke kenan to amma yan dariqa fa to karanta abin da sawi ya fadi cikin tafsirin shi shi kuma sai yace li anna al ihtijaja bi asl al kitab was sunna min usul al kufr kafa hujja da qur'ani da hadisi to yana daga cikin tushen kafirci to kaji yan dariqa kenan dan haka sawi dan dariqa ne ba sufi bane to kun ga wannan hakikar da nake ta jan hankalinku akan ta ba ku fada ka da ita ba dan haka yan dariqun sufaye daban da sufaye sai sa su kansu ba sa cewa kansu sufaye kai tsaye sai dai su ce su suna bin dariqun sufaye to tana da ma'ana maganar to idan ku fahimci wannan da kyau tare da cewa su yan dariqun da kansu sukan yi rinton cewa su sufaye ne amma su da kansu cewa suke suna bin dariqun sufaye ba na suna bin hanyoyin sufaye amma inda matsala take in ka karanta littafin ibnu al-jawzi tambisu iblis sai ka gane na'am sun yi da'awar suna bin hanyoyin ne amma gaskiya ba hanyoyin suke bi ba sun sauka daga hanyoyin domin su wadancan sufaye duniya ce ta rikice bayan annabi da sahabbai sun bar duniya da tabi'ai sai suka koma suna kokarin dawo da mutane kan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suke akai su kuwa waɗannan da suka zo sai suka ainihin wato makalkalo da waɗannan hanyoyi na waɗannan mutane masu daraja sai suka yi taɓarna wanda ke ɗauke da shirka da fasikanci da zalunci da ta'addanci iri-iri kaga dai a cikin ɗan ɗariƙu ne ake samun waɗanda zunzurutun kalmomi da ayyuka na shirka da tsafe-tsafe yake bayyana ana samun suna halatta wa kansu yin waɗannan abubuwan suna halatta wa kansu zinace-zinace da luwaɗi suna halatta wa kansu cin dukiyar mutane suna halatta wa kansu kashe mutane ta hanyar tsafe-tsafe duk waɗannan wai suna son su yi ne da sunan karamoni ko su darajoji sakamakon wai suna bin hanyar waɗancan da suka gabace su don haka gaskiya sufi na gaskiya to ba dan dariqa ba ne dan dariqa kuma in dai dan dariqa to ba ainihin sufi ba ne bainahuma baunin shasi'a akwai ainihin tazara mai faɗi a tsakaninsu